Jami'an tsaro sun yi nasarar hallaka wani gawurtaccen ɗan bindiga mai suna Yalo Magaji a Rushe. Kafin mu shiga daga ciki, 'yan uwa muna roƙonku ku danna subscribe sannan ku danna like domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku labaran duniya a kullum. A yau ne muka samu labarin abin farin ciki yadda jami'an tsaro suka yi nasarar hallaka wani shahararren ɗan ta'adda wato ɗan bindiga mai suna Yalo Magaji a Rushe, wanda fitaccen jarumi sannan kuma darakta mai ba da umarni a masana'antar shirya fina-finai na Hausa ta Kannywood wato Falalu Ɗorayi shine ya wallafa wannan labarin, kamar yadda yake cewa jami'an 'yan sanda sun yi dirar mikiya sun harbe Yalo Magaji a Rushe, wani ɗan bindiga da ya yi ƙaurin suna a hanyar Kaduna zuwa Abuja, a wani hotel da 'yan ta'addan ke kwana mai suna Sajo Guest Inn da ke No. 8 titin Sajo, unguwar Mai Gero Sabon Tasha, ƙaramar hukumar Cikun jihar Kaduna. Sannan kuma jami'an tsaro sun yi nasarar kwace makamai da kuma abubuwan hawa a wajen 'yan bindigar. Muna roƙon Allah ya ƙara ba wa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa da yin nasara akan 'yan ta'addan da suke addabar ƙasarmu ta Najeriya, amin. A taƙaice dai wannan shine. Ku ci gaba da ziyartar wannan tasha domin samun labarai a kullum, sannan muna roƙonku ku danna mana subscribe sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.